taimaka mani ni ban ganka ba ya mafi tausan jin kan uwa taimaka mani ni ban ganka ba ya mafi tausan jin kan uwa ya magagi na ya rabbana kai nake roƙo ya hasbuna dan mutuncin annabi rabbana dan da saka da yayya a ko'ina karfafe ni da karfin kudura in wa annabi ko ba rayuwa taimaka mani ni ban ganka ba ya mafi tausa ya kana da wannan likita da kowa ya san ƙwararrun ma'aikata a cikin ta ruwan hankali amma ka sai da ruwa nan buzo wanda tarayya su mutu ya kaɗe shi nake gama da sanda yake fiye amma da an ka kai shi kwana biyu yanzu cina shi lafiya lau sai ba su sai tarayya sai ya yi wannan masu saka yara mu ba mu da su ka san ya kamata mu taimaka ganin malam tani mu tura da masu ya kaɗe shi an ga kai shi likita ban mu koma ba ko lalle hakan na ya kamata mu zo mu leƙa shi barka ana lafiya da ku izin gani a mamaki kike yi ina sanda kuma da mu da sanda ai kuma sai dai wani abu daga Allah yanzu ya kake shi kan wannan shekara 20 nake kana gardama ne ni farko na ce bani da ta jabiyar ta wuce lumana amma tun da na je aka yi min mai da tsoho yaro wallahi duk family na gaba ɗaya zan fara da su
ba wanda za su jefa ma inda ba su masu inda tarayya jam'iyyar PNDS tarayya ita ce wanda za ta kawo da cigaba a cikin wannan kasa insha Allah sai mu gauta mu kan komai kuka ku kada mu PNDS tarayya saboda wahala ce muke lumana biye lumana banza masu ɗauke kuɗi su koma su sata ɗiyan mutane jarirai suke sace mutane bara mu kuma yadda dai Allah ya kanye baturai to yau ga malam mu yana tafiya da kafafunsa biyu lafiya ba wani tsindawa a sanadiyar wannan likitar da jami'ar PNDS tarayya suka yi mana a nan gundumar Buza kun yi mun gani mun gode. So garfa manta ku danna subscribe za ku samu shirye-shiryen mu a cikin sauki.